taso Khadija. Ni ce Khadija. Mai kyawun idaniya ke ce Khadija, soyayyar ki zuciya ta yi alama. Mai kyawun idaniya ni ce Khadija, soyayyar ka zuciya ta yi alama. Ko a cikin fure da ja haka ma halitta kowace daban-daban. Khadija abinda zan misalai ta kyawun ki babu shi ni ana ra'ayin. Mai hasken idaniya san ki ya kama zuciya. Kayatuwar surar ki kan sanya na zauce, sai na ji wani yanayi jikina ya kama. Ke ce Khadija. Al'amari irin na so da ya afu ku zuciya, sai ka ji shi ba zata. Tun haɗuwar mu ni na san na samu wanda tuntuni ni na yau zata. Kai ke ƙayatar da ni, inda za kai ka je da ni. Khadija ni ta kace kaje ka faɗa a ko'ina, ƙaunar ka kuma ni yanzu na soma. Zoguna Khadija. Ni ce Khadija. Mai zai sa na barki ne in dai da ke a raya ban canja ra'ayi. Maza kusa da ni dangarin ka yake sakani na shiga wani yanayi. Za na kula da ke a kowane lokaci